آمين سبحان النبي آمين يا الله آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته المنتجبين ومن والاهم بإحسان واستنى بسنته واستهدى بهديه إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الفصل الأول فصل هنا ديا أتكم بابك أوكو في حكم عقد قلب النبي صلى الله عليه وسلم. أتكم أكون شو قدرن أن ينزو شرمان زان الله صلى الله عليه وسلم لا أكيد ستكان سد الله من وقت نبوته أزامن دي زما النبي الله. وكذلك ما ورد في حديث السيرتي هكذا daga cikin irin waɗannan shubuhohi wanda ake kokarin warware su da kawar da su daga cikin zukata da fahimtocin al'ummar musulmi shine abin da yazo a cikin sira na tarihin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wa ma bada'il wahayi a lokacin farkon wahayi min qauli sallallahu alaihi wasallam li khadijata ga faɗin shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallama ga uwar mu'minai nana khadijatu radiyallahu ta'ala anha. لقد خشيت على نفسي يجي ود خديجه نيفا ناجي تصورو اكينا ليس بانا الشك wannan kalma ta shugaba ba ma'ana ta kokonto ba kima ataahu Allah ba'da ru'yatil maliki a cikin abinda Allah ya bashi a bayan wato ganin mala'ika idan abinda Allah ya bashi a bayan ganin mala'ika to wannan yace hashitu ala nafsi naji tsoro a kaina to kanka lissafa shi a cikin shugaba sallallahu alaihi wasallam yayi kokonto akan wahayi karkai tawakkuin cewa yayi kokonto akan cewa wannan wahayi ne daga Allah ko ko ba wahayi bane in dai a bayan da ya riga ya ga jibril ne to karkai yadda ka fassara shi a matsayin kokonto dan in ya zama ababun kokonto abubuwan duk da ya karbo daga jibril din ragowar wanda ya bada su su ma za su zama ababun kokonto kenan wannan ne yasa dole ake so a kore wannan kokonto daga annabawa ba wai a wata fuska ce ake kore musu kokonto ba sai idan an ban musu kokonto zai zama abun kokontuwa a cikin zuciyar waɗanda suke karban sakonni daga wajensu waɗanda ake ba mu wahayi idan zai zamanto shugaba yana kokonto shi da kansa a cikin wahayin to zai zama kenan idan wanda ya karbo yayi kokonto kuma ina wanda za a bawa to shi yasa su annabawa ba a yadda a ban musu kokonto ba wanda dalili ne yasa aka tsananta kawo da su ga buran kokonto ba sai dan kar ai kokonto kan zuciya ta shiga kokonto akan wahayin da yake hannun annabawa saboda haka wannan abin da yace ashitu ala nafsi kakkali safa shi akan cewa kokonto yayi dan saboda su annabawa a kaida ba sa jin tsoro akan lamarin Allah ba masu tsoro bane ba su kaga ko shi annabi Musa da ya tafi ga wajen gani da Allah da ya dan nuna jin tsoro Allah ya ce masa manzanni ba sa jin tsoro to saboda haka bai kamata a ce shugaba a ce ya ji tsoro ba in dai a bayan ya ga jibril ne amma in a bayan bai ga jibril bane to wannan ya iya kasancewa ولكن لعله خشي الا يتاتمل قوته سي دي ولا الله abinda shi shugaba yaji tsoro a lokacin ba wai kokonto ne na wahayi ba tsoro yaji cewa anya karfin da Allah ya bashi na karbar sako zai iya wato karbar sako daga wajen mala'ika wannan abin yaji tsoro mala'ikan da ya gani muqawamatal malaki ai ka ka karaba yaji tsoro cewa zai iya muqawamatal malaki fuskantar malaika wa ba alwahi sannan ya sake jin tsoron cewa yanzu idan aka ce an maida shi annabi
to yaya zai da nauyin annabta da aka bashi kiran mutan maka zuwa dayan ta Allah da gaskata Allah da bin Allah ba kankanin abba ne mutane ne masu kasashen zuciya mutanen nan yanzu ban san Allah ba idan aka ce ni ne farko wanda zai so masalar da su Allah masu bautar gunki ba ahlul kitabi ba yahudu ba ba nasara ba in je musu da addini sabo fil annabi yana ganin irin doki ba dadin da za a yi a ciki to shi da alƙali ya ce wannan abin shugaba ya ce hashitu ala nafsi wannan abin ya jiwa tsoro ya jiwa kansa tsoron abinda halin da zai sami kansa kalubale challenge da zai fuskanta wajen sakon nan da ake so a bashi to shine ya ji tsoro cewa ya zai wajen iyar da shi ya zai kaga Allah da kansa yana taya shi cewa Allah zai wato mu ne Allah muka so yadda nauyinka alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wuzrak ba mu ne Allah ba muka sare yadda nauyinka gaburanka ba wannan nauyin ni ne na shiga ciki nai ruwa ne makarfiya nai ruwa ne tsaki na gana dauke maka wannan nauyin Allah zai anqadha dhahraka nauyin da ya nauye bayanka ni ne Allah na shiga nai ruwa ne makarfiya na tsare ka ka iyar da wannan sako kaga ai gashi shi kansu qur'ani yana cewa Allah zai anqadha nauyin ya nauye ya bayan manzon Allah anqadha dhahrahu ya nauye bayansa saboda haka wannan tsoro ba wai tsoro ji akan wahayin nan gaskiya ne ko ba gaskiya bane ya ji tsoro ne akan kalubalen da zai fuskanta na iyar da sako bayan khala qalbuhu saboda kan zuciyarsa take ce au talaha nafsuhu ko ransa ta tafi saboda wahalar abinda aka bashi wajen iyar da shi hada ala ma warada fi sahihi wannan a cikin abinda yazo a cikin ingantaccen hadisi annahu qalahu ba'da liqa'il malaka wannan an ce shugaba ya fade shi ne a bayan da ya hadu da mala'ika aw yakuna zalika qabla liqa'i ko kuma ya zama hakan da ya fada ya fade shi ne kafin haduwar sa da mala'ika dayan biyu ne magana ta ji tsoro a kansa dayan biyu ne ko kafin haduwar sa da mala'ika ko kuma bayan ya hadu da mala'ika wa ila billahi ta'ala lahu bin nubuwati ya zamanto wato kafin ya hadu da mala'ika ne Allah ya sanar da shi da annabtar da ya bashi la awwal ma uridat alayhi min al ajaib na daga farkon lokaci na abin da ya bijira a gare shi na daga ban mamakai wala Allah ya zama a wannan lokacin ne ya faɗa haka so maganin ban mamakai wannan abubuwa na ban mamakai sai ya sashi so mu cewa to yanzu ya zan da kaina sai ya faɗi waccan kalmar cewa hashitu ala nafsi kafin ya haɗu da mala'ika jibrilu wala Allah bayan ya haɗu da shi ne ya ga to shi ya ma za a iya dinga iya tsayawa a gaban wannan ya karɓi saƙo in kuma kafin ya haɗu da shi ne wala Allah ban mamakai da ya dinga gani wanda suke nuna ishara ake masa alamar cewa kai fa annabi za ka zama to shi ne sun so mu jin tsoro wa sallama alai lahajar wa shajar ya ga in yana tafiya sai almenene sallama alaihi alhajar dutse sai ya dinga ganshe shi sai ya ce assalamu alayka ya rasulullah idan ya wuce ta wato duwar watsin maka sai su dinga ganshe shi su abu kubaisin din nan duk suna ganshe shi duk dutsen da yake cikin maka da madina ya san manzo Allah yana ganshe shi to wannan ganshe shin da suke yi alahjaru da me kuma wa shajaru da bishiya in sun ga annabi su ganshe shi to sai ya so ma jin tsoro wannan wani irin abu ne duwatsu suna ganshe ni kuma in na to in dinga ganin bishiya tana ganshe ni to wannan aka ce shi ne ya sa shi tsoro ba wai tsoro akan wahayi yana kukwanto ba ne wa bada'at lahul manamatu kuma ga mafarkai sun soma ko wa bada'atu ne ko wa bada'atuhu limanamatu ga mafarkai sun soma faruwa a tare da shi sun soma ta faruwa gare shi yau ya mafarki gobe ya mafarki jibi ya mafarki wata bashiru da kuma albishirce albishirce gashi ana ta masa su kamar ya fi ba'd turuqi hadhihi alhadisi kamar da aka ruwaito a shashin hanyar wannan hadisi da muka kawo shi anna zalika kana awwalan fil manami cewa ita ai mu'jizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabta ta su daman ai farkonta ta so mu kasancewa ne a cikin mafarki
summa uriyatil yaqalati sannan bayan ya soma ta a cikin mafarki sannan aka maida ita aka nuna masa ita a cikin fadaka da ana mafarki ake nuna masa a mafarki ake bashi wahayi daga baya kuma sai aka koma sai ake mayar da shi wato zuwa fadake ne kuma abinda da a mafarki za a bashi sai koma yana ganin abin kuma a fili misala zalika misalan irin abinda ya gani a mafarki sai ya ganshi a fadake da ani sallahu alaihi salamu an wa annabi haka ne aka soma bashi mafarkin nan a mafarki kafin a bashi shi a fadaka saboda a soma kwantar da hankalinsa dan me ya Allah ya fajahu al'amru saboda ka al'amarin ya zama ya mamayi manzon Allah ya shammace shi shine aka soma masa share fage duk da an ce su annabawan injin su injin mala'iku ne amma sanda inji zai soma aiki shi kansa ana warming din sa tukunna kafin ya soma aiki to wannan warming din shi ake wa inji kafin ya soma aiki ko mota company yayi sabuwa a shi inda suke cewa wato factory din sai an soma kunna injin motar yayi wani juyawa mai adadi kaza an tabbatar da cewa lafiya kalau wannan injin yake zai iya kama aiki to kamar wannan bayyanar annabta ta bacci da ake nuna shi gaba kamar warming din sa ake yi ne ana so ba kunna shi ne dan ya shirya zuwa abinda zai karba a fadaka mushahadatan wa mushafahatan saboda abinda zai gani na halitta jibrilu a karara da kuma abinda zai mushafaha da shi na magana da jibrilu fuska da fuska mushafaha shine magana da mutum fuska da fuska to wannan magana da zai da shi fuska da fuska to sai an mata share fage ai kaga nayi dogon jawabi a baya nace to da shi ma alƙali ke cewa to idan mala'ikun annabawan sun zama a safan mala'iku to ya za a yi mutane kuma sun iya samun damar karɓa daga kun annabawa kaga dai kenan hanyar da ake nema ta sako isa zuwa mutane in an turo musu mala'ika dai an kuma rufe ta dan ba zai isa ba su kuma annabawan in sun zama gaba ɗayan su ba su duk ta mutunci ba jikin su ne na mutun ba zuciyar su ta mala'ika ba in sun zama jikin su da zuciyar su irin na mutun ne to ta za su iya buƙawar kallon mala'iku haka ba za su iya ba idan da annabawa za su iya kallon mala'iku da sufa su ta wato sufa su irin ta sufa jikin mutum da injin wato zuciyar su irin ta mutum to ai da ba Allah ba zai bukata zuwa annabawan ba da sai ya turo mala'ikun zuwa duk sauran mutane kenan to ba a turo su zuwa duk sauran mutane ba saboda sauran mutane ba a ba su halittar da za su iya fuskantar mala'ika ba da haka su annabawa sai aka ba su zuciya injin su irin na mala'ika za su iya fuskantar su tunda za su iya fuskantar su to su ma shi ne sai da aka hada musu da sharar fage aka yi musu muqaddima aka yi musu warming aka tanade su cewa to za ku so mu aiki za ku hadu da mala'iku za ku magana da su fuska da fuska za ku gansu uru uru za ku magana za su ji su ma za su magana za ku ji wala ya hatamiluhu li awwal halatin biniyatil bashariyati ai wato halittar dan adam yanda aka kera dan adam kira sa ba za ta iya daukan wannan abun a farkon karo kawai ya ga mala'ika ba ba zai iya ba shine zaka so ba nuna masa mala'ikan ta mafarki wa fi sahihi an aisha radiyallahu anha ya zo a cikin sahihin hadisi wanda buhari da muslim sun kawo shi daga uwan mu'minai رضي الله عنها تشي أول ما بدأ به رسول الله صلى الله عليه وسلم من الوحي أول ما بدأ به هو بدأ به دوبالة كو بدأ به ني ده أنا كما بدأ ني تو أول ما بدأ به فكو أبن ده أكا سوما منزان الله من الوحي na daga wahayin Allah shine mai aka soma masa da shi ar-riyas sadiqatu shine mafarki magazgaci shine farko abinda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya soma da shi a nuna masa abu a bacci idan ya tashi da rana ko da safe ga abin ya faru kuma mutane da dama wanda Allah ya zabe su wanda su ba annabawan bane ai su ma suna ganin irin wannan yawan ganin irin wannan kuma ba su ake ka zo ka kama mutane kana cewa mutane na ga kaza ba
in ka zo kana ga mutane kaga kaza to zaka daina gani amma in ka ja bakin ka kai shiru to kimshe ne ilhama ce ake so a dinga maka ka samu wato ranka ta so mu shiga cikin wato tsarkakakkun rayuka ta so mu zuwa wata hadara wadda an yadda za a so mu nuna mata abubuwan da sauran rayuka ba a nuna mata ah akwai mutane da yawa wanda kullun suke bacci abinda za su yi a safe zuwa dare a baccin suna gani in suka tashi kawai za su ga abin yana faruwa na faruwa na faruwa da yawa a cikin mutane wanda duk suka tsabtace zuciyarsu suka dinga jin tsoron saban Allah suka bi Allah suke da kyan zuciya kyan musamman kyan zuciya ba ka da mummunan kuduri da kowa zuciyarka kyakkyawa ce salima to a cikin bayi Allah na zabar wadan suka ga kullun yana nuna musu zimi zai faru sai ka ga lokacin din sun yi sukul da baka sun fada abu ya faru sai a ce to wani ko ko tsubbu yake yi babu tsubbu babu boka babu malami wannan shi da ake cewa almu'minu yanzur bi nurillahi wannan shine firasa da ake cewa mu'mini yana da firasa to wannan ita ce firasatul mu'mini da ake fada shi ma mu'mini wanda ba annabin ba ba wahayi za a bashi ba amma dai za a nuna masa abubuwa masu aukuwa kuma zai ga abubuwan sun auku kamar yadda aka nuna masa wannan firasa ce wannan kyauta ce daga Allah Allah mun gode maka qala summa hubbiba ilayhi alkhala'u Aisha tace farkon al'amarin nasa dai shi shugaba sallallahu alaihi wasallama wato an so ma masa ne da wahayi amma wahayin a cikin mafarki wahayin manami wahayi wanda ake masa a cikin bacci ake masa wannan wahayin da ake masa da haka tace bayan da aka so mai masa wahayi a bacci thumma hubbiba ilayhi alkhala'u sai kuma aka so yantan masa da san kadaita bayan da anai masa wannan wato ana bashi wahayi a cikin mafarki shine malaman asbabun nuzul da malaman tafsiri suke cewa duk aya ana cewa wannan aya hadariyatun ce ko safariyatun ce ko fi makani kaza to ya za a yi da aya manamiya ita kuma yar ina za a ce kenan in wajen an ce a gida aka saukar da ita wannan a tafiya a hanya aka saukar da ita wannan an saukar da ita ne a waje kaza waccan agu kaza to wanda kuma aka saukar da ita a mafarki kuma fa to sai ai mata ita kuma aji ita kuma ina aka saukar da ita na'am wa qalat ila an ja'a wal haqu tace haka ya dinga zama a wannan kogo har sai da wato an ya dinga zama a cikin kadaita har sai da gaskiya ta zo masa wa huwa fi garihi ra'in lokacin da gaskiyar nan ta zo wa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance a cikin garu hira'in garu a larabci shine waje da yake rami a cikin dutse rami a cikin dutse shine garu kogo kenan to yana cikin kogon hira anan yake zama wannan kogon hira a cikin makka yake a hanyar zuwa mina kuma kogon hira din nan tsakaninsa da masallacin makka kilomita uku ne to sai ya zama sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zuwa ya kadaita a wannan kogo a shekara yana ware wata guda na zama a wannan kogo duk shekara wanda ita ce sunnan zamansa wai ba kullun yake zuwa yake zama a kogo ba a'a sunnansa a duk shekara yana ware wa kansa wata guda da zai zauna a wannan kogo saboda shi kadaituwa wani abu ne wanda zai ba mutum damar wato fuskantuwa zuwa mahaliccinsa da yankewa daga duk wani abin da zai raba ka da mahalicci irin yanda Gausul Lala Azam yake faɗa cikin addu'a wa qada anna kullu qada'in ya qada'una anka ka yanke mana duk wani ne yankewa da zai yanke mu gaburanka duk wani da baibayi ko mari da zai hana mu zuwa hadararka Allah yanke mana wannan idan mutun ne raba mu da shi idan namiji ne in mace ce in yaro ne in mutun ne in shedan ne in aljani ne wanda zai raba mu da hadararka raba mu da shi to alhalwa alkhala wani al'amari ne na kadaita wanda yana raba mutun daga hayaniyoyin duniya tunaninsa yana canjawa bai irin tunanin mutane ya koma su tunaninnuka kuma daban wanda ba su wanda suke cikin jama'a suke yi ba zai zama wai tafakkaruna fi khalqis samawati wal ard
ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك ربنا فقنا عذاب النار abinda yake ba mutum ibadar tafakkuri ibadar tunani ka dinga tunani a cikin Allah to ya al'amura suka kasance to kai menene kai me Allah ya halitto ka dan kai da kake zaune yanzu a duniya zaman me kake yi yaushe kuma Allah zai ce ka koma wajen sa dada baka zo ba me isa ba a kawo ka da wurba sai aka kawo ka a yanzu me hikimar da sai yanzu ka zo me hikimar da aka barka har yanzu ba a dauke ka ba ka zo na kai ta irin wannan tunani ka girma ka shekara 40 ne isa tun kana shekara 10 ba dauke ka ba ne isa tun kana 20 Allah ya baka haka kai 30 to da ka kai 40 din ne isa ka kai yanzu Allah yana me yake nufi da kai daga kai 40 din bin sai yake so kai ta yi ko ka ninka biyayya ko ko wani abu yake so sai ka sani ka kai wannan lokacin sannan ya dauke ka saboda shi bawa in yazo duniya kawai ya zo na ne shi dai yana jiran ya za a yi da shi ba shi da irada bai da kudura ba shi da iko bai da nufi bawa shine wanda yake mai tawakkali kawai in yaga kansa kawai yana cewa ga ni agu kaza Allah nan ya kawo nan an jima ban san yadda zai kai ni ba kana gidanka zaka fito zaka ce to ga ni ban sani ba na fito zan dawo ko ba zan dawo ba daga nan kuma ina Allah ya nufa da ni ban sani ba wani in ya fito daga gidan kawai zai ga an sa shi abota an tafi da shi wani gari an sa masa hoda sai ya bude ido sai ya ganshi a can to can aka nufi a tafi da shi kuma daga baya zai ga ana ta addu'a a gida sai ga ya dawo to an rubuta masa ca aka rubuta a tafi da shi su bayan Allah babu ruwan su ba hoda ba in iblis ma zaka sa musu duk inda zaka tafi da su ka tafi da su sun san nan din daga kai su Allah ne kai su gun ba kai kai su ba su ma nan din ibada suka tafi kai kika hukuncin Allah ne da zartarwa Allah da lamarin sa yanda muka hala nan ai Allah ne yanke mana sai mun ga to yanzu in aka yi hutu jibi kuma ba ka san kuma ina za a yi da kai ba to alhairi insha Allah to in kai halwa a nan tunanin ka yake kaifafuwa amma kana cikin mutane wannan ya zo da magana kana tunanin bashi amsa wancan abu ya ji kuto to ba za ka so ma tunani a kankin kanka ba sai wannan abubuwan su ɗauki hankalinka ya zama ka kasa tunani akan abin da shi ya fi kamata kai tunani ka ce mai isa har yanzu baka kabari shi na kabarin mai isa aka kai shi kabarin da wuri kai baka riga shi zuwa ba su sufaye shi ne aikin su ba su da tunani sai a cikin Allah kuma sufi wanda yake kai darajar siddiqi aka ce har a azumin nan ma in yi tunanin taya zai samu abin bude baki ya sauko daga wannan darajar saboda ya sami kankantar dogaro da Allah bai da cewa Allah ne ya imu ni wa yusqi ni ba ke al hadisa ka karanta wannan hadisi har karshen sa wa ani ibn abbasin makasa annabi sallallahu alaihi wa sallam bi makkata ibn abbasin yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna a makka 15 sanatan yace shekara 15 ya zauna a makka yasma'u sauta yana jin sauti me za ku faɗa akan wannan makasa fi makka 15 sana hal sahha hadha an sahihi tarikh an ce annabi ya zauna a makka shekara 15 wannan tarihi ya inganta ko akwai lakadi kansa هل فيه نقد كم مكث رسول الله صلى الله عليه وسلم في مكه تو اشي ne tambaye ku ba ku ba amsa ba akwai nakadi ko babu to kenan idan ya zama haka ya koma shekarun shugaba sallallahu alaihi wasallam da yi a duniya sun koma nawa kenan 65 kenan to izo haka wasu suka tafi cewa shekarar sa 15 a maka da wahayi kuma shekara 40 ba wahayi nawa kenan 55 ya koma Madina ya goma nawa kenan 65 haka wasu suka tafi Ibn Abbas na ɗaya daga cikin waɗannan wasu kuma suka ce a shekarar sa 10 a Makka da wahayi yayi 10 a Madina da wahayi yayi 40 ba wahayi nawa kenan suka ce shugaba ya koma ga Allah yana ɗan shekara sa tun magana uku ce dama to wannan ita ce ta biyu mafi inganci ita ce shekara 63 to shi nan Ibn Abbas ya kawo 15 kuma alƙali bai masa lakadi ba tunda abinda fuskar da yake so ya kawo ba fuskar tsawon zaman lokacinsa ba ce ba a'a abubuwa da suka faru ne alƙali yake so ya kawo
yasma'u sauta a wannan shekara 15 shugaba ya zauna yana jin sauti a Makka sai ya dinga jin maganar mala'ika amma baya ganin mala'ika wai duddai me ake masa share fage saboda kan abin ya bijira gaba daya a tare da shi kuma ya zo bai iya dauka lokaci daya ba waya radda asaba sinina yana jin sauti yana ganin haske na mala'ika amma kuma ya zauna shekara 7 amma bai taba ganin mala'ikan ba sai dai ya ga haske a waje ko kuma ya ji sauti wala yara shay'an ba abin da yake gani abubuwa biyu nan kawai suke nan tsawon shekara 7 a cikin shekara 17 in ka dauke bakon shura nawa shura 8 to kaga yanzu ya bamu labarin a shekarunsa 15 a Makka shekara 7 abin da ya zauna yana yi yana gani abubuwa biyu ne yana jin sauti kuma sannan yana ganin haske wasama'ana sinina yuha ilaihi to sai kuma shekara 8 su kuma su aka dauka ane wa shugaba sallallahu alaihi wasallama wahayi in ka hada 8 ga 7 nawa kenan to kage kenan sai da aka yi shekara 7 na share fagen so mu bashi wahayi ma'ana kusan rabawa ma aka kusan rabi da rabi aka yi tunda shekara 1 ne kawai bambanci ka gane cewa wahayi ba wasa bane na'am Allah ta'ala yana cewa da manzon Allah inna sanulqi alayka qawlan dinnan saqilan sifa ne na qawl saqilan sifatu qawlan ko sifatu qawlin dan haka ashe maganar ba kankanuwa bace ba tun daga shi an ce ka gani wannan tsoron ana fassara shi da annabi yake ji na nauyin da za a daura masa nauyin da za a daura masa a ba'u risala Allah na cewa da shi alam nashrah laka sadrak bani ne Allah na bude kirjinka danka ba wa wada'na anka wuzrak bani bane Allah na sarrafa da nauyinka gaburanka ba shine nauyin risala a ba'u risala me maka nauyin alladhi anqadha dhahraka nauyin nan ya nauya ya zaharaka bayanka mun tinkire ka da nauyi wannan qur'anin ba karamin nauyi bane sosai a tura ka a ce ka gyara al'umma ka gyara kowa da kowa ka gyara duk ba daidai ba duk abin da ba daidai ba ka mai da shi daidai ai ka san ba karamin jihadi bane duk ba daidai ba ya zama daidai ya zake da shi ba daidai din nan ba fa a zo a tara a bude bal a nan gurin bayan sallar magriba gardawa matasa majiya karfi sun kewaye wajen sun kai 5000 ana cikin bal din daladan ya ce Allahu akbar kawai ka dako kai tsakiyar filin bal din nan ka dau bal din ka karke ka ce as-salatu ana ne inda yan Kano filin suke yin bal a Kano ina ne wajen yin wasan su to kamar Indo Stadium din sanda suke shirye wasan su aka hadu sai ka ga gashi an wuce lokacin sallar magriba kawai sai ka fada sai ka ga sai ka kama bal din ka ce as-sala wannan shine misali da zaka ga gadi ka ce as-sala idan in zaka iya fitowa lafiya ka gani in zaka iya fitowa lafiya to shine fa annabi ya samu mutanen Makka tsofaffin mushrikai sun jima da shirka da jin dadin bautar gumaka gunkin ice da na dutse da gunkin kasa da na wannan abin dutse ma gunkin gishiri babu dutse babu irin abin da basu gunki da shi ba sun saba ya zama musu al'ada bautar gunki amma suna ce masa ma bar abinda iyaye mu suke bautawa saboda kai to ka zo ka ce musu wannan abinda suke bautawa a lokacin sun yi imani shine Allah ba shine Allah ba shine kamar an hadu za a yi bal din ka ce ba bal za a yi ba Allah za a yi gashi ma su imani da Allah ne amma an ka ce a tada bal din ka turo ma ciki to haka manzo Allah ya zo samu mutane kafirci yayi dadi ya zakaka a cikin ma'abotansa tunda kana ganin har sai da Allah yana ga mu'minai wa in kuntum talamuna fa innahum yalamuna kama talamuna wa tarjuna min Allahi ma la yarjuna radadin da kuke ji na miki da suka a yaki
idan zafin ciwo ne ko fito na fito da kuke shan wahala ne wannan wahala da kuke ji in kun ji su ma kafiran suna ji amma me isa suka jure sun jure ne akan lalle sai an yi kafirci yanda yake sai an yi musulunci su ma haka suka ce sai an ci gaba da kafirci to kafircin ma ba da sauki a kafa shi ba dan mutun ya sani ballantana kuma kai da kake neman kafa gaskiya ka dauka zaka kafa ta salin alin a cikin sauki ba zai yiwu ba kafirci ma a cikin wahala aka dinga yaki sai an sai an tabbatar da sai wansa ba za a tumbike ta ba din yakin da annabi yayi da kafirai akan ba za a kai ba za a rusa kafirci ba so musulmi ba sa tsoron mutuwa saboda sun sa akwai wani sakamako akwai wata rayuwa ta biyu in sun mutu za su samu wani sakamako a gun Allah amma sannan ba sa tunanin wani sakamako ba kuma wata rayuwa da a cikin addinin su aka gaya musu za a sake yi rayuwa biyu suka sani mutuwa da rayuwa rayuwa ita ce wadda suke ciki mutuwa kuma ita ce wadda za su suke ce in sun mutu babu wata rayuwa ƙarya ne ba su yadda za a sake rayuwa ta biyu ba ballantana su yi wani aiki don sakamakon wancan rayuwar ta biyu amma a tare da sun yadda in sun mutu kenan suka yadda su mutu din don ai kafirci to ai ka ga ma musulmin da ya jihadi in aka kalli kafirai bai burge ba saboda shi yana yi ne in ma ya samu shahada zai shiga aljanna shi ko wannan yana yi ne babu wata shahada da yake sa ran zai samu shine Allah ya ce watar juna minallahi ma la yarju ku mu'mine fa Allah yake ga musu nan yana musu ma ku juriyo ku fa ma ba irin tasu bace su ku ba sa neman komai ko wani sakamako kawai so suke kafircin ya dore amma ku fa ko da ba ku sami galba ba kuna fada sakamako in an tafi lahira fa ku ne masu fada aji saboda haka kaga lamarin da aka ba manzo Allah a ce ya ji tsoro a ce saboda nauyin wannan hankali zai karba ba ta wili ne manisanci ba wannan shine ma yafi kyau akan a ce kokonto yake akan wahayin da aka bashi na qadara wa ibn ishaqa ibn ishaqa nan ne gun ko ibn ishaqa ya rawaito daga shashin malamai annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam qala cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa ya ambaci zamansa a garu hira'in jiwaru a nan maƙamuhu ake nufi ba maƙotantakarsa ba ba zahirinsa aka nufa ba ma'anarsa aka nufa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci zamansa a kogon hira wanda na gaya muku yana yi a duk shekara yana yin wata ɗaya in ya gama wata ɗaya sai ya tafi ka'aba kuma sai ya tsawafi sai ya sa'ayi kuma sai ya tafi gida yace faja'ani wa ana na'imun yace sai yazo min mala'ika jibril halin ina bacci wa qala iqra da yazo sai yace da ni yi karatu yana cikin kogon hira ku ji yanda al'amarin ya faru wannan ba wai labarin sirri yake ba mu ba ya kawo shi ne don korashi ba amma mu kuma tunda ya kawo zai zama bazanza sai mu kuma mai da shi ya labarin sirri ta zama ni abu biyu ka san sirri kuma mun maka me mun kore ma shi ba to da yazo yana bacci a wannan kogon hira din to shine sai mala'ika ya ce masa iqra a bacci fa qultu ma aqra'u yace wa da mala'ika jibril da kace in karatu to me zan karanta wannan kara nahwa huwa hadis wa aisha wannan yana cikin buhari ya ambaci misalin irin sa shi wannan hadisi da ya faɗa na wato zuwan mala'ika ga shugaba a kogon hira yana bacci ya ce masa iqra ya faɗi misalin irinsa a hadisin Aisha a cikin wannan matsa da aka ce Jibril ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce masa iqra din nan aka ce sai annabi ya ce masa ma ana biqari'in a hadisin Aisha kenan faqad qahu saniyatan sai kuma matsa shi na biyu faqala iqra sai ya ce masa ma ana biqari'in faqad qahu salisatan shine sai ya soma iqra bismi rabbikal ladzi khalaq yadda wasu malamai dai suna magana cewa to matsawar ta me za a matsa shi ai masa suna ganin a matsa annabi ai kamar shi mala'ikan bai masa ladabi ba kenan wasu suna ganin ba ai annabi ladabi ba waɗannan ruwayoyi ne wanda aka kakkara abubuwa a cikin su ba yanda hakikanin su yake ba to me na matsawa a ciki mu yanda muke biye Qur'anin waya matsa mu
to amma an ce amma za dan haka Allah ya nufa shi kenan amma za in dai haka din ne to ba laifi bane amma kar ya zama ba ai hakan ba aka kirkiro aka ce an yi shine laifin laifin ya zama ba ai hakan ba kuma a ce an yi haka ha gani annabi ya fi kowa basira in ma an kawo wayi ma yana riga mala'ikan so ma fada to kuma za a ce wai ana cewa wai ana ce masa haka ana cewa a matsa shi kuma qur'ani Allah bai ce an matsa shi ba kawai ce aka yi ikra bismi rabbikal ladzi khalaq kuma can wajen suratul isra'i ce take wala ta'jal bil qur'ani min qabl an yuqdi ilayka wahyu kake gaggawa bi qur'ani kafin mala'ika ya gama biya ma karatun sa shi yana ma fa mala'ikan sauri tunda mala'ikan daga allahul mahfuz yake ganowa nauhul mahfuzun kuma annabi ya fi kowa sanin abin da yake kansa mala'ika ta ba ganin Allah ya ta magana da Allah ai mun yi da ku anan ya alaka Allah da mala'iku take duk mala'ika ba wanda ya taba ganin Allah ba wanda ya taba magana da Allah ba wanda ya taba jin sautin magana Allah in Allah zai mu'amala da su lawul mahfuz yake bawa umanni a ajiye rubutun sako anan sai su gani sai su tafi kuma sai su je sai su aiwatar bayan Allah ne yake fadan qur'ani a bakin sa jibril yake ji ba lawul mahfuz yake karba shine wannan milladin alimin hakim wa innaka latulqal qur'ana milladin alimin lawhul mahfuz kenan amin saboda annabi ka dinga daga murya malam wa iqra'ihi lahu da kuma wato wannan wato menene wa iqra'ihi lahu da karatun sa gare shi da karatunsa da ya ce masa ikira shi ne sai ya ce masa ikira bismi rabbikal ladzi halaka karanta da sunan ubangijinka wanda ya halitta ka karanta wannan sura har karshen ta ya ce da ya zo ya yi min haka ɗan kuma sai ya juya ga birane ya zo ya kawo min ikira bismi rabbikal ladzi halaka ya ce in karanta da ya ce min na karanta bayan ya ce da ni na karanta shi kenan ni kuma sai na ce ikira bi sufi rabbikal ladzi khalaq din sai na karanta to ana gama wannan an sarrafa anni sai ya tafi gaburana ni kuma da ya tafi gaburana me nayi wahabtu min nawi sai na tashi daga baccin da nake Allah ma su rabbi kalbi wannan ikira din kamar ga ta an suranta ta an zanata a cikin zuciyata kamar ga ta azane an zana ta a cikin zuciyata alam ya kula abu gada ilayya min sha'irin aw majnunin dan haka na tashi hankali na a tashi gashi an zo an ce min ikira a cikin bacci gashi na tashi wanda ya ce min ikira ya tafi kuma abin nan da ya ga min kamar gashi a rubuce an zana shi an rubuta shi a cikin zuciyata saboda haka da na ganshi kamar an rubuta shi a cikin zuciyata ni ko annabi sallallahu alaihi wasallama walam yakun abgaba ilayya min sha'ir ba abinda nafi jin haushi abinda nafi ki irin a ce mun mawaki au majnunin yace ko a ce mun mai tabin hankali yace wannan abubuwan asufofin da annabi ya fi tsana daga sufofin suka in za a sauke shi yace ya fi tsoran ya fi jin haushin waɗannan sufofin sufar shi bai da hankali mai tabin hankali ne shi ko kuma sufar shi mawaki ne baya san a ce masa haka ulto yanzu kaga wannan kaga sirace amma makiya waka saboda ana yaban annabi da wannan hadisin sai su kafa maka hujja su ce shugaba babu sufar da yafi tsanar a dangana shi da ita irin a ce masa mawaki ko irin a ce masa mai tabin hankali to wannan mawaki da yake gudu abinda ya sa ya guji kai a ce masa mawaki ma'ana kai ya zo yana faɗa a ce ai mawaka ne suka gaya masa shi abinda ya guda ke nan in mawakin da yake kar ya zo ya faɗa a ce ai daga gun mawaka yake ita to shi ya sa shi ya mafi tsanan mawaki da mutum mai taɓin hankali ba ya so a dangana shi zuwa ɗaya daga biyun nan ko a ce masa mai taɓin hankali ko a ce masa mawaki ya ce na ce la tahdisu anni quraish bi hada abadan shugaba ne yace qultu yace ai annabi sai ya fada yace ina jin tsoro kai quraishawa su yi magana ta
suce min ni mawaki ne da amidan la ilaha likin min aljabali ni ina jin tsoron wannan abin ya faru ƙurai shawa suce min majnunun ko suje da ni sha'ir ina jin tsoron wannan ƙurai shawa su tafi suna wannan labarin in zo musu da wa'i suce ai mawaki ne ko suce majnun yace to da wannan abin ya faru naga abin ya kai wato inda ya kai menene matakin da na dauka akai yace to ga matakin da na dauka la'amidanna ila halikin min aljabali sai yace ni ko sai nace lalle zan tafi zan nufi shine la'amidanna lalle zan nufi ma'ana aqsud zuwa tsororo na dutse wala hadra hanna shine halikin tsororo can inda yafi nisa a dutse min jabalin zan tafi tsororon dutse wala adra hanna nafsi minhu sannan in naje sai in murgo kaina daga wannan tsororon dutsen la aqtulanna dan kawai da kashe rai na shikenan in huta in ko ya zama wannan abin haka ne shugaba wannan sako ne ko a mai da ni kamar wani mawaki ko in zama a dinga ce min mawaki ko mai taban hankali in naje wajen larabawan maka ya zama wannan sakon su ake nufi in je in kai wa ni kuma in je su ce min mai taban hankali ai ko wallahi gwanda na sami tsororon saman dutse na hau na jefo kaina na kashe rai kaga shi kenan ya huta kaga yayi irin yanda Maryam ta yi tace menene farkon na nema ya laitan shi laitani ne ko ya laitani shi ne kawai abin da nema ya laitani ko laitani ya laitani mutu kabala haza wa kuntu masayan ai duk aya ni in kuka ji na ce muku me farkon nake nema kawai ku ba ya laitani mutu kabala haza wa kuntu nasiyan mansiya Maryam ta ce ina ma dai na mutu kafin wannan lokacin da za a ganni da ciki a cikin garin Isra'il a ce ina na samu shi ina ma a kashe ni kafin kai wannan lokacin na zama mantacciya a bar man cewa ina ma haka na zama to wai sai aka ce kamar irin haka ne nan shi ma shugaba yayi ai ko da aje su ce masa mawaki ko mai taba hankali ai gwanda ma a ce ma ya halaka kansa kawai ta irin wannan hanya bainama ana amidun lidhalika yace tsakanin ni ina mai nufi zuwa in aikata haka din in je in hau tsororon dutsen sai me ya faru izamidu munadiyan yunadi min as-samai kawai sai naji wani mai kira yana kira da muryarsa daga sama Muhammadu anta rasulullahi yana cewa ya kai annabi Muhammadu fa wannan mafarki da kai na ikira a cikin kogo to fa ka sani kai manzon Allah wa ana jibrilu ni kuma da ka ganna a mafarkin nan ni ne malaika jibrilu rafa'tu rasi fa idha jibrilu ala surati rajulin yace ina jin haka sai na daga kaina na daga ido na ina daga ido na sai na ga malaika jibrilu a irin sura halittar da Allah ya lice shi da ita ala surati rajulin a bisa surar kai wani mutum ai kuke kuna cinye harufa kuna yi kasa kasa in kasa jin me kuka ce in fassara wani abin da ba shi aka rubuta a shafa ba Ujena cinye harafi kuna yin kasa yanda ba zan ji ba. Wa zakara al-haditha. Ya ambaci hadisin. Faqad bayyana fi hadha anna qawlahu lima qala qas wa qasdahu lima qasada. Faqad bayyana fi hadha. Haqiqa yayi bayani a cikin wannan. Anna qawlahu. Cewa haqiqa fadin sa. Lima qala. Ga abin da ya fada. Wa qasdahu. Qasdahu lima qasada da kuma nufin sa ga abin da ya nufi inna ma kana qawla liqa'i jibril to wannan nufin nasa ne je ya kace kansa da maganar sa ta cewa zai je ya kace kansa shine qawlahu da kuma qasduhu din to duk waɗannan biyan da fada a magana da nufi a wajen aiwatarwa to wannan ya kasance ne kafin ya haɗu da mala'ika jibril ma'ana ana son a ce sannan bai zama annabi ba a sannan bai haɗu da mala'ika jibrilu shine farfadaka amma da yazo ya farfadakan kuma ya to yana tunanin aiwatar da hakan sai suka haɗu da jibrilu din kuma sai ya ce masa ni ne wannan da ka gani a mafarki kuma kai manzon Allah ne to kaga a sannan an sanar masa da me
risala cewa an bashi risala an tabbatar ma shi rasuli ne da wabila saboda haka kage kokonto in zaka fada in ma ya auku to kafin ya zama manzo ne kenan wannan wannan hashitu ala nafsi duk shine tawidin ta kenan to hashitu ala nafsi kafin su hadu da jibril ne ya fada haka kuma kafin su hadu da jibril ne yace zai je ma ya halaka kansa kaga zai je ya halaka kansa yana ma kokonto akan ba wahayi aka bashi ba to shi ma ko ya ake ganin ingancin wannan magana eh a ce duk annabawa wanda yaje an bashi annabta zai je kashe kansa sai shugaban annabawa kuma shi yace je kashe kansa daga bashi abinda yafi abinda aka bawa duk duniya da lahira ai mai kyauta da bai wanda ba ai wani kamar ta ba kuma kawai sai ya biyo baya da cewa ya kashe kansa to ya kashe kansa da akai me mafarki ba aka ce yayi aka ce masa ikira kuma mutun a hankali na mu na dan adam ko me ka gani a mafarki kana tsorata sai dai a mafarkin ka ji tsoran amma in ka warki tashi ka fadaka ai kuma ka san mafarki kai shi kansa mafarkin ban tsoro akwai mafarkin da a cikin mafarkin me mafarkin yana cewa Allah sama dai abin nan da nake mafarki ne a mafarkin akwai san da me mafarkin yake shawa da kansa Allah sa dai in ya ganki ya to ya fada wani rani zai tafi su akwai san da mafarkin sai dinga cewa Allah sa a mafarki ne to da za a yi abinda ya gani a mafarki bayan ya watsaka kuma yace ya ji tsoro har yana ganin ai da abun faruwa ya kazatan ne ko ba haka bane a hankali sai ce kai ni an nufo ni da abin da fa zai mun wahala sai ushe zan iya aiwatar da wannan assignment din da aka bani kai ai da aikin nan a ce ni mahaukaci ne ko mai tabin hankali ne ko ko ni wato mawaki ne ai ko gwanda ma na je na kashe kaina wannan sai ya iya yiwa idan ba a mafarki bane ya kaza ya ga wani abin da shi fa ba zai iya ba amma abin da ake a mafarki kuma ka tashi daga mafarki ka kashe kanka da mafarki ko da mafarkin annaba gaskiya ne amma ai a mafarki ga abin babu tsoro a ciki shehinan sufaye ba sai da wannan magana ba yana ciki malam mai sharin ashifa yace shehinan sufaye sun ce annabi ya fi karfin haka gaskiya ya wuce gaban haka haka ba zai auku gare shi ba ko annabi yusuf da aka bashi annabta ai bai ji tsoro ba annabi musa da aka bashi ma bai ji tsoro ba annabi haya da aka bashi bai ji tsoro ba annabi sulaiman da aka bashi bai ji tsoro ba idris da aka bashi bai ji tsoro ba ilyas da aka bashi bai ji tsoro ba sulaiman daud da aka basu ba wanda ya ji tsoro a cikin to kuma ya wanda shine yake musu limanci shi kuma ya ji tsoro ka gani wannan din labarai ne wanda sanadin su bai inganta ba na sosai amin wabila aka ce ilamillahi ta'ala lahu bil nubuwati cewa salawa Allah gare shi da annabta cewa an nada ka annabi wa izharihi da kuma bayyana masa cewa shi annabi ne wasifaihi lahu bir risalati da kuma zaba zabi da ya gare shi da bashi manzanci to tun daga masa wannan wato zabin sa da manzanci da tabbatar masa da sanar da shi shi annabi ne to bai sake jin tsoro ba tsoron nan ya kasance kafin ilamihi bin nubuwati kafin a sanar masa shi annabi ne sannan a gaya masa shi an bashi risala kafin a gaya masa istifa'in lahi lahu zaɓin Allah gare shi to a sannan ne aka ce ya ji tsoro a sannan ne har ya tunanin ya je ya kashe kansa amma bayan da aka gaya masa to bai ji tsoro ba kuma bai ce zai je ya kashe kansa ba tunda ya san asan nan shi manzo ne na wa mithluhu hadithu amr ibn shurhabila akwai misalin irin wannan zancen hadisin amr dan shurhabila wanda babban wato tabi'i ne kuma wanda yake ruwaita ne daga aisha da ali dan abi talib kuma yana cikin suƙoƙi marwaita na hadisai wanda ake karɓa daga gare su
أنه صلى الله عليه وسلم قال لخديجة شو واشو قبا صلى الله عليه وآله وسلم يا فتاونا خديجة إني إذا خلوت وحدي ني إذا أنك ليتني ني كأي سميت نداء سنة جنجة جنكرة وقد خشيت والله أن يكون هذا لأمر ني ديبا خديجة إنا جنس وروكي يزمفون الأمر النيبا kada fa ko wani abin ne ya same ni fa kada ko taba hankali ne ko wani abu ne ni fa ina jin tsoro yace wa Hadija ni dai yanda nake jin sautin nan yanda nake gane-gane yanda durowa tsu da bishiyu suke gaishe ni wannan sautin da nake ji Hadija ce ina jin tsoro kai ya zama da amrin ga wani abu ne wannan riwaya ki Hammad ibn Salamata a riwayar Hammad dan Salma النبي صلى الله عليه وسلم قال لخديجة شو حقيقة من زن الله صلى الله عليه وآله وسلم يا جاه ولا نخديجة إني لا أسمع صوتا حقيقة أنا ناجم وانا صوتي أسمع أسمع وأرادوا أن سنقوم إلى جنن هسكي وأخشى أن يكون بي جنون نيدي ناجم صوروفك يا زمان تبن هنكدين يا سامين wai abin da yake gaya wa ita nana Khadija kenan wannan din labarai ne sosai mako tunda su ruwayoyin nana Khadija ma yaushe aka ruwaitar da su aka same su ta hanya ingantacciya ruwayoyin nana Khadija yaushe ma aka same su ta hanya ingantacciya to su ƴaƴanta Fatima ma ruwayan su nawa ne wasu ma basu ruwaita hadisin su ba ballantana ita da Allah ya karbe ta tun ana maka ba da Madina ba lokacin da ta koma zuwa Allah babu ruwaya ma babu ruwaya na'am sai ku ana hada yata'awwalu saboda haka akan haka ne za a yi tawili law saha qawluhu bi ba'di hadhihi al-ahadisi ko da fadin shugaba sallallahu alaihi wasallam ya inganta na shashin wannan hadisi da ake fada na waɗannan hadisai inna al-ab'ad sha'irun aw matlumun abinda shugaba baya so a ga masa shine a ce innal ab'ada ai mafi nisan nan a ce masa sha'irun abinda baya so a ce masa mawaki ko a ce masa majnun to gashi shugaba yana cewa kadde ko ya zama wani abu ne irin wannan ya same shi to za a fassara shi ne gaba da ai mata tawili menene tawilin da zamu yi masa ma tawilu duk wannan abin da aka faɗa shine yanzu fa nake mana bayani shine mu ce kana qabalal bi'sa kafin a turo shi ne ko kana qabalal liqa'ihi bi jibrila wannan ya faru ne kafin haduwarsa da Jibrilu ya gaya masa cewa kai annabin Allah ne kuma ya bada manzanci zuwa gare ka a wannan lokacin ne duk wannan haluluwan ya same shi wal fadha yubhamu minha shi al-abud larabawa ne suke amfani da ita ga mutumin da yake yazo da abu manisanci wanda ba za a karba ba yazo da abu na nisan hankali to shine yace ka dinga cewa al-abud ana ce masa mani mai mafi nisan nan ana ai mafi nisan nan da kai maganar da ba karba ba sai a ce al-abud to ka a dinga gaya masa haka kuma ana ce masa sha'irun ko ana ce masa majanunun mai taban hankali wal iyaz billah wa alfazan yubhamu minha ma'ani ash-shadd fi ma tasfihi bi ma ra'ahu duk lafazan da ake fahimtar ma'anonin shakka a cikin su وَالْفَازَنْ يُبْحَرُ مِنْهَا مَعَانِ الشَّكِّ فِي تَسْحِيهِ مَا رَآهُ إيه دا لفظاً دا أكي فهمتر معنى الشَّكَّ فِي تَسْحِيهِ مَا رَآهُ أتكين إنغان تأبند من ذا الله صلى الله عليه وسلم يغين وَأَنَّهُ كَانَ كُلُّهُ فِي ابْتِدَاءِ أَمْرِهِ تو دو وانا لفظاً دا أكي شوغبا ياغا أبو كزا كو ياجي صورو كو ياجي ذي كشي كانسا كو زي غمي نيني to ka fassara shi a cewa fiftidai amrin a farkon lamari ne ba a gaya masa ya zama annabi ba wa qabla liqa'il malik lahu diya faru ga reshi ne kafin su haɗu da shi da mala'ika jibrilu amma haɗuwarsu da mala'ika jibrilu ta yanke wannan al'amura ta kawar da duk wani kokonto ta tabbatar da cewa shi fa manzon Allah ne daga Allah وإعلام الله له ديا faru ne kafin haduwarsa da mala'ika da kuma kafin ya sami sanarwa Allah a gare shi annahu rasuluhu kafin ya sami labarin cewa shi fa manzon Allah ne shine diya wannan kokonto yayin wannan jin tsoro
yi wannan tunanin ma ya dau mataki akan kin kansa duk kafin Allah ya san da shi shi manzon Allah ne fa kaifa wa ba'd hadhihi al-alfaz la tasihu tarquha fa kaifa wa ba'd hadhihi al-alfaz la tasihu tarquha ta yaya wa ba'd hadhihi al-alfaz fa kaifa ba'd ne gani ba yuzu ba kai me kake cewa wa ba'd wa kaifa to ta yaya wa ba'd hadhihi al-alfaz bayan shashin waɗannan lafazai la tasihu turquha hanyoyin da bata inganta wa amma ba'da ila billahi ta'ala lahu to ai su wannan ma labaran da aka kawo shashin hanyoyin ta ai ba ingantacciya ba shashin hanyoyin ta al'ali ya kawo ne dan ya musa ba ka a kawo ta mu ko inda zamani ya zamani inda hadisi yana da matsala amma fa gane mai matsalar akan ingantacce yanzu ne za a bincika a gano matsala sai ce to ai ta yaya ma bayan shashin lafuzan sanadodin wannan hadisin ma tana da rauni ba ta da inganci amma bayan da Allah subhanahu wataala ya sanarwarsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da kuma haduwarsa da mala'ika jibrilu to ai ba zai inganta a ce an yi kokwanto ba kuma ba zai halatta a ce annabi ya yi kokwanto ba shi ma a cikin abinda yake karba daga mala'ika jibrilu ko a cikin abinda Allah ya bashi ba zai yi kokwanto a cikin abinda Allah ya bashi tunda sun haɗu da mala'ika ya gaya masa cewa kai manzon Allah ne ni kuma jibrilu ne to bayan haka me zai sake aukuwa tsakaninsa da wannan wahayi na kokwanto babu abin da zai sake aukuwa magana ce ta a gaya masa shi annabi ne ya tabbatar da nubuwar tasa kuma an gaya masa lalle malam ibn ishaqa sahibus sira ya ruwaito daga malamansa أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يرقى بمكة. شو عايشوا قبل صلى الله عليه وسلم ما يكسن شيء أنا مسا رؤيا أمكة. متى شيء رؤيا ده أكيد هي مسا شين رؤيا تطوبي. أنا مسا طوبي أمكة. تو أي ولا نعي ولا بارا. إن بكرة يتوكم على دروس أتذوق. بلنتنا مو ما حد ده إتا. min al'aini eh wai ruke da ake masa saboda kambin ido ake masa to shi wannan in an masa kambin ido wato ken da shugaba din yake da shi wannan za a iya cewa an masa kambin ido ba dan wani abu ya same shi ba an masa ruqiya ta kambin ido ba dan wani abu ya same shi ba na'am sai dan kasancewar sun ji masa tsoron kar wani abu ya same shi tunda marainan da suka rike shi suka rene shi ai su ba annabawa bane da haka a bisa ilimin su za su yi aiki su yi hukunci da haka a nasu ilimin za su ga sun haifi da ko ku sun rene dan da ba su taba ganin da mai kyau irin kyan wannan dan ba to dole su neman masa tsari to saboda haka shi ne suke masa addu'a a Makka saboda kambin bakan idan masu kallansa saboda shi kambin ido gaskiya ne wani ya kalle ka da urwa shike wani kuma da magana yawan maganarka sai ya lalata al'amuranka da yawa wani mutum zai tafi ya dauka jifansa akai ba jifa bane kambin bakan wani ya magana akan ka wani ya magana akan ka kuma wani shi yana da wato tasirin maganar da in dai yayi sai abu ya samu mutum shi ma ko bai sani ba shi ma bai sani ba wani kuma ya sani saboda haka in an yawaita magana akan ka sai shashin abin yawaita maganar nan da ake akan ka sai shashi ya same ka sai a je gun malami in zai karɓi kuɗin ka sai ya ce ai jifan ka akai wani abin ba jifa bane maganar ka ce aka dinga yi kambin baka wani abin kuma kambin ido ne kamar su ayan annabi yaqubu yusuf ayan uwansa da su shiga misr me yace musu la tadkhulu min abwabin la tadkhulu min babin wahidin fadkhulu min abwabin mutafariqa to me amma Allah ya faɗa haka
سيتي إيه ما كان يغني عنهم من الله من شيء إلا حاجته في نفس يعقوب قضيها بقاته شيء أرن النبي يعقوب يا بياون نبقى تاسا تشوى كروى ان يأتي الناس ماسو مسي بابا كنن اغلس وجنسو غومشا اهدي سندن كاري مسرى تقوبا ديا تو موغانا متاني كمبن بكا متاني ولا نون ارن شاوى واني زا اي تزن شي اكونس سيتي هنكون زوشي غا فادو خلو في ابواب متفاقي اكو شي تقوبا في دبان دبان وانا يبتنا تقوبا نائسا وانشا تقوبا تا اغندي وانشا تقوبا ما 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 kan sakali wancan ta kofar mata wancan ta kofar nasarawa ya ga musu kowa ya shiga ta kofa daban-daban kaga ba za a gansu a dunkule yanda za a fufu tuntunuwa da ganin tsagoran kyo a jikin halittar wadansu mutane ba to irin wannan ne amma da Allah ya faɗa ga sai ya ce amma fa ba haka kawai yayi ba shi annabi Yaqub ne gaban ayar eh Allah ya faɗa ilmin mimma allam na a ƙarshen ayar wa innahu lazu ilmin mimma allam na shi yaqub yana daga cikin ma'abota ilimi da muka ilmatar da shi akwai ilmin da yasa yayi haka to amma Allah ya faɗa koda yayi amfani da wannan ilmin fa ya gane ba ilmin ne zai hana abin da zai same su ya guji sababi ne shi kuma Allah an yi ga dama yin abu ba sai da sababi yake yi ba na'am shi annabi yaqub ya gudarwa ƴaƴansa sababi in an ce nan ga mai ciwon kuturta kakka je inda yake dan kakka kawo ko ba haka bane ba to amma kuma in Allah ya ga dama kana daji kai kadai kuturta za ta same ka shi kuturin fanko a ina ya samu kuturta kuturin fanko a duniya shi a ina ya samu kuturta saboda haka shi abinda annabi yaqub ya guda sababi ya guda ya guji sababi to shi kuma Allah ya san ilimin da annabi Yaqub yake da shi ya san sababi din sosai saboda haka ba kuma laifi bane tunda annabi Yaqubin yayi to amma ga shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yanda yake anan shi wato in an yi aiba shi ne yayi wa kansa ruqiya ba masu rike da shi ne suka yi masa ruqiya daga kakka dauka wannan zai zama ka ce ai abin kokonto da a cikin annabtarsa an masa ruqiya ana tunanin ko yana da shafan aljanu ko menene ake yi masa wannan ruqiya din kare zama a tunanin ko wannan abin da yake faɗa daga wajen su yake samun labarai ko me to an masa ruqiya amma ruqiya ce wanda aka yi masa ta kambin ido bai wani yanayi yake shiga ba kawai ta tsari ce aka yi masa irin yanda yaro yana dan jinjiri za a samu zobe na tsari a sa masa kar wani abu ya same shi to shi ma na tsari aka yi masa kuma ita ruqiya ai akwai hadisai sun halatta ta kuma akwai hadisai sun haramta ta saboda haka su hadisai wanda suka haramta ta da wanda suka halatta ta malamai sun hado su sun yi aiki akan hada tsakanin su malamai sai suke amfani da hadisan da suka haramta ruqiya akan hadisai ne waɗannan waɗanda suke haramta ruqiyar da za a yi ta ba da sunan Allah ba wanda kuma suka halatta ta sune hadisan da suke halatta ruqiyar da za a yi ta da tsagoran sunan Allah in za a ruqiya da sunan Allah ya halatta manzo Allah yana ruqiya yana ba wa sahabbai maza da mata da sunan Allah ana kawo ruwan ma kawai ya tofa yawunsa kawai a ciki ba ma sai ya faɗi komai ba da haka ruqiya da sunan Allah ta halatta ruqiya ba da sunan Allah ba ba ta halatta ba sannan yin ƙarya a dinga karɓar kuɗin mutane da sunan ruqiya haka kawai mutum yana bige-bige yana magana ku ce aljani ne yake magana bayan shi din ne yake magana haka kawai a zo a tsara abu kamar su dabaru ana yin tambu'a wannan ha'inci ne wannan fo wannan ne idan aljanin ne ya magana kuka biya alqur'ani ya fita to ai magani da alqur'ani wannan halaka ne wannan dan an biya ku ba laifi bane amma zama ƙarya ne ba wani aljani a kanta kawai bige-bige take yi bige-bigen ba na bayyanan magana aljanu ba ne wani bige-bigen aljanin ba magana suke yi ba ita ce za ta yi magana sai a ce aljanin ne suke magana amma shi yanzu ruqiya tunda ta zama hanyar samun kuɗin kowa da kowa ba wanda yake suka akan ruqiya yanzu
tunda ma ba ɗan dariƙa ne suka fi ruqiyar ba ahlu sunna wahabiya ne suka fi ruqiya da saboda haka ai kaga ba ma sa magana hadisan shan na hana na harbta ruqiya da tunda su ne banayin iya ruqiya da da abinda suke halaka ne abinda wannan sa yake kuma haram ne su abinda yake bata abinda suke so a addini duk abinda mutum zai aikata ya je ya gurfana a gaban sa ya ce to abu kaza nake son zai ina son a bani izini an min izini in an ce an masa ma'ana san halatta masa kenan to in kai sai su maka shiru amma baka nemi izini ba ba su suka halatta ma ba su kuma har yanzu ba manzo yana nan ne tunda su matsayin rigar da suka saka ba ta manzo ce halattawa da haramtawa قبل أن ينزل عليه wannan ya kasance ne ruqiyar da ake kafin a saukar da wahayi ga manzon Allah amma bayan an saukar da wahayi ga manzon Allah ba a yi ruqiya ba a masa wannan ruqiyar da ake masa tofi ne da ma ake masa falamma nazala alayhi alqur'anu zamanin da alqur'ani ya sauka a gare shi asaba lahu ma kana yusibuhu sai abinda yake samun sa misalin irin wannan sai ya same shi na lokacin ruqiya to tunda da ana masa ruqiya wai kaji abinda na kore din kaga shi suka tabbatar yanayin da yake kama shi daman ana masa ruqiya ma'ana masu karfan ido sun taba shi kenan da haka ana masa ruqiya to da haka lokacin da wahayi ya sauka sai aka daina masa to da wahayin yazo sai aka ga kamar irin wannan yanayin ya dawo masa sai Hadija ta ce da shi ai zan fuskantar da kai zuwa wanda zai maka ruqiya sai ta dauka wannan wayin shi ma irin halin can ne da yake shiga ake masa ruqiya kaji Allah ya sana na Hadija haka akai ba ita ma kaga mata akai ba kaga za a mai da ita ta mai da shi cewa ma'ana ba ma wahayi ake masa ba kenan قال اما الان فانا yace amma yanzu tunda wahayi ya sauka ba magana sake ruqiya wa hadisu Khadijatu wa ikhtibaruha amra jibril amma shi hadisin na da Khadija da kuma jarrabawa wanda tayi na al'amarin mala'ika jibril likashfi rasiha shine wanda ta kwaye kanta alhadisa wannan hadisi ga karanta shi har karshen sa anan gaba alƙali zai kawo hadisin shi yasa ba za mu kawo shi daga farkon sa ƙarshen nasa ba inda ma zalika fi haqqi khadijata wannan a haƙin hadija ne take son ta tabbatar da halinan na annabi da annabta ne ko ko na hali ne daban ba wai annabi ne yake nema ba hadija ce take son ta gane lafiya annabi kalau ko kuma a'a ya shiga irin wancan halin na bayan ida tana son ta tabbatar da annabta ingancin annabtan manzon Allah ne shi yasa ta ce a je a tai masa wannan jarabawa da tai masa shine da ta zo shugaba sallallahu alaihi wasallam yana zaune sai ta ce ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallama idan mutumin nan ya zo wanda yake ce ma mala'ika ne zaka iya kirawo ni yace me zai hana in dai yazo zan iya kirawo ki annabi yana zaune a gida shikenan sai ku ga jibril ya zo yana zuwa ya tsaya a bakin kofa sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya shiga yace Khadija to maza ki zo gashi ya zo yana zuwa sai Khadija ta zauna sai ta jingina a jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta kwaye kanta da ta kwaye kanta sai mala'ika jibrilu sai ya koma ya ki shigowa sai ta ce wa manzon Allah to abinda sai manzon Allah ya ce mata to ya koma ya ki shigowa sai ta ce to da mun nayi wannan jarabawan ne idan mala'ika ne na kwaye kai ba zai shigo ba kuma ina manna a jikinka idan ku shaydan ne to zai shigo saboda haka tunda na kwaye jikina na kuma kwanta a jikinka ya ki shigowa to ba shaydan bane lalle wannan da zai zo maka mala'ika ne jarabawa ce ita ta yi don ta kauta kokwanto ita a kanta aka ce ba annabi ne mai kokwantan ba wannan kokwantan na ita Khadija ne ta tabbatar manzan ne ko wani abu ne yake samunsa shi ne sai ce wannan jarabawa
da haka tana yi sai Jibril ya koma da haka sai ta gaskata jarbawar ta wa annal ladhi yatihi malakun sai ta gane cewa wanda yake zuwa manzon Allah nan fa mala'ika ne wa yazulu shaku anha kuma ta yi haka don kokonto ya kau gabaranta dan ita ta yi haka ne saboda shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dan shi ma ya jarraba halin sa da haka din da tayi masa bal qad warada fi hadisi abdullah bin muhammad ibn yahya bin urwata Ya zo a hadisin Abdullahi dan Yahya dan Urwatu. Ali Shamin daga Hisham. Ana bihi daga babansa. An Aishata daga Aisha tace daman wato mai gidansa shi maulanta ne. Anna warqat amra Khadijata cewa Aisha tace ai daman warqat dan Naufalin ne ya umarci Nana Khadija. Akan ta jarabawa akan wannan lamarin da ya samu manzon Allah shi yake shi masa jarabawa Aisha tace ai da man manzon wato ita Khadija warqatu ne ya sata tai wannan jarabawa kuma tai to amma wannan bayanin na Aisha ya sunansa sai kace mursalus sahabi mursalus sahabiya labarin sahabi da ya tsallake dan uwansa sahabi saboda ai ta sannan ba ba ta da wayo sanda ake wannan ma ba ma a haife ta ba sanda ake wannan farkon sauka wayi ba a haifi Aisha ba dan fadi ba ta girme ta da shekara uku sanda aka je Madina Aisha tana yin shekara nawa sanda aka je Madina Aisha tana yin shekara nawa saboda haka sanda aka je Madina Aisha bata shekara 8 ba sanda aka kai ta Madina bata shekara 8 ba annabi tana yin shekara nawa ya aure ta ta tare a shekara nawa to an daura mata aure da shi tana yin shekara 7 ta tare a shekara 9 kaga sanda ta je Madina tana yin shekara 9 shi kuma wannan abin tsakaninsa da zuwa Madina shekara 13 ne shine farkon wayi ba a haife ta ba kwata-kwata sannan shekara 13 a cire tara shekara nawa to shekara 4 sannan ba a haife ta ba na'am shi yasa su wadi sai daman zaka gaskata wanda ka ji ranka ta nutsu da shi wanda bata nutsu da shi ba sai ka ce baka gaskata baka kareta ba amma sai ka ajiye shi wannan labarin Aisha bata faɗi wanda ya bata labari ba bata san warƙatu dan Naufalin ba ya mutu shi warƙatu dan Naufalin tun manzo Allah yana maka biyo hijira ba saboda haka shi ma bata san shi ba bata taba ganin sa ba bata taba ganin Khadija ba to kaga kenan in ma ta ga Khadija sannan dab da wafatin Khadija ne ita kuma tana yar shekara 3 ko shekara 2 ka ba za ta iya gane ta ba ya zo a cikin hadisin Isma'ilu an Abi Hakimin. Allaha qala bi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Cewa Nana Aisha ta faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ibn ammi hal tastati'u an tukhbirani bi sahibika idha ja'aka. Cewa ta gaya manzon Allah ita Nana Khadija. Tace masa ya ibn ammi ya kai dan baffana to dan baffa dai in ka kallo nasaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Nana Khadija san hadu ne a kaka na uku Usayyu ibn Kilab kakan Nana Khadija tu ne kuma kakan manzon Allah to wannan haduwar ta yi nisa ba za ta ce manzon Allah anni ta kan wannan haduwar na kaka uku ba sai dai kawai malamai suna ganin lawaja lahu kawai ta ce masa ammi ne ya bana ammi cewa al'adar larabawa ce suna gaya mazajensu ya ce ya bana ammi ya dan baffa na to ta faɗa masa dai kawai a irin yadda al'adar larabawa su cewa mijinsu ya dan baffa na ta ce ya kai wannan dan baffa nawa shin ya tsadi
هل تستطيع أن تخبرني بصاحبك إذا شن ذاك إيه بان العباري ده شيوان نمي زوان مكة دن شيوان نم ما أبوچن ناك إدن يزو مكة ذاك إيه سنة تاني قال نعم يجي ميزي هنا إن يظنن يسنة مكمنة لما جاء جبريل أخبرها أي جبريل هنا زوا سيش جيجي ونانا خديجة شيشي نانا خديجة غافا ملائكة جبريل يازو فقالت له اجلس إلى شكي ينا زوا سيتبتو تشتو زونا أجيبينا يقبع زونا أجيبانتا معنى إن أنزو سيك زونا جيبي شيني چيني داما كوهو تو زونا أجيبان چيني داما تا كو چيني هاوكونا وذكر الحديث إلى آخره يا أم بچا حديثا أرزوا كرشان حديثا وفيه فقالت ما هذا إيه دو دان هكذا أكزو تنا وننجر باور ملائكة إشغوة دان هكذا نتبيع نبي يتشي متى يفتح في بيشغوة سيدتشي ما هذا بشيطان يتشي وانا متمن وانا متمن باشيطان بني هذا الملكة هذا وانن با ملائكة نياكي دن بفانا فاسبوت وابشر للايكا تبت اكن ابن ديكاو مكا ابن نن ديكاو مكا غسكياني ابن ديكاو مكا كمسا ننكي البشر الله يازع بك كاردو منزن الله وعامنت لي اتاكي نانا خديجة تتي اشهد الله اله الا الله وأشهد أن محمدا رسول الله هي أول من آمن برسول الله صلى الله عليه وسلم. إذا تفرقون ودة تسوما بعد غسكية إيماني دمان زان الله صلى الله عليه وسلم كافون كواي إيماني ديش. فهذا يدل على أنها مستثمرة بما فعلته لنفسها لليك ينام وانينا علونا شوى إتا أشي إتا شي مركيشيا أكان أبندة أيك تاشي أكان تنكنتا باوي النبني يركتبا إتا شي تسابر كيشي تكي صوت سامو تبتي تغني غزق تاشي ذاتي كوكو با منزوبا نسفيك بدا جزمان سو أحاكا تناسان تا إيماني فأما تيا ذاتي إيماني بتبتا دمانزان شمبا مستظهرة لإيمان هذا النبي صلى الله عليه وسلم كما تعلم أبقى إيمان أنت كما أنزل الله صلى الله عليه وسلم فقول معمر سوى ذلك كاكك ينان جماعة إتا أور مميني أور إيال شغباء صلى الله عليه وسلم أنا خديجة الكبرى بنت خوي لدن ونقك ينان أجد دنيا بان النبي تشي تبيو أوجي إيماني دا الله نعم amma ba a fada sai a ce wai a manya waye soma musulunta sai a ce a kananan yara waye soma musulunta sai a ce a bayi waye soma musulunta sai a ce a entatu mawali kenan waye soma musulunta sai a ce a mata waye soma musulunta dan Allah ne ka wannan raba-raba sai a ce waye soma musulunta kawai wannan kakkasawa wallahi siyasa ce ta addini saboda kar a gane girman wannan baiwa Allah kawai a ce Khadija ce farkon allazina amu to shikenan fadin namijin da ya riga ta waye riga ta to kuma in kace dama cewa kai a mata wace ce banda kakkasawa bayi entatu kananan yara manya dama ba kai kace a mata a maza kai ka kuma take ta abu to in an ce a dun maza wa ya soma musulunta to bayan alwaye na biyu waye na biyu warqatu daga nana Khadija tuma sai warqatu dan nufal tunda a wajen nana Khadija ta tabbatar da annabi ne shi ko ba annabi bane ai warqatu shi yaso magana mata annabi ne ci ya ba da gaskiya shi wato shi banu Isra'ila ne ya ba da gaskiya bayan shi a musulmi kuma shi ba yahudi ne da ya ba da gaskiya amma a musulmi al dan abi talib shine farkon wanda a maza
ya musulunta amma ta Hadijatu al-Kubra tace farkon wanda ta soma musulunta saboda haka kaga in an tashi banda a ce a kananan yara sai a ce Ali sai a ce Abayi sai a ce wa sai a ce Bilal sai a ce a yantatu sai a ce Zaid kaga ba a san waye ba a manya sai a ce Abubakar Na'am. Wa qawlu ma'amarin fi fatratil wahyi. Amma in mutun ya zama malamin kansa mai ballata dafai, ai zai ga waye soma musulunta. Na daya zai ga na biyu, zai ga na uku, zai ga na hudu, zai zama na biyar, zai ga na shida, zai ga na bakwai, zai ga na takwas. Akwai sahabbai da yawa wanda suka musulunta kafin a zo kan halifofi. Da yawa. amma ga ummu hatul kutubi nan ba sai sai je duba so da wanda suka rubuta rubutan ake fadan abin da suka rubuta ni haka naga sun rubuta Abdullahi ibn Mas'ud ma ya kage ya ce shine na bakwai ana sabiu sab'atin yace shine na bakwai a masallanta shi kuwa sai na Umar ai kafin ya musulunta akwai sama da mutum 25 ko 30 ma sun musulunta kafin ya musulunta ai shi ɗan uwarsa ba ta riga shi musulunta ita ce da zo mai kiransa ma zuwa Allah ai shi ya ma fi mutum 30 kafin Umar ya musulunta na'am shi kuwa faɗin ma'amaru da yake fada a lokacin da wahayi ya yanke ga shugaba sallallahu alaihi wa sallam wa hazina annabi sallallahu alaihi wa sallam fi ma balagna yace sai shugaba ya shiga cikin damuwa a cikin abin da labari ya isa mana husnan gada minhu miraran wanda wannan damuwa bakin ciki ya tafi da shugaba sallallahu alaihi wa sallam lokaci bayan lokaci kayyatarda min shawahiqal jibali kayyatarda hamma ya zama yana neman yaje ya halakar da kansa min shawahiqal jibali daga tsororan duwarwasu shi kuma wannan na yankewar wahayi to in wancan an bada amsoshi wani amsoshi aka bayar aka ce ya hauku ne duk gaba ɗayan sa kafin aukuwar wahayi kuma kafin haduwarsa da Jibrilu kuma kafin ai masa albishirin gaya masa cewa shi annabin Allah ne aka ce duk shine wannan to wannan labarin shi kuma na amru shi kuma wahayi ne ya yanke to a sannan ya kuma fita daga cikin da'irar annabta kenan yana nan dai annabin kenan to wai da wahayin ya yanke sai shugaba ya yi nufin zuwa tsororan dutse shi dai shugaba kullun ya fi nufar tsororan dutse ko da kakan nasa zai dutse tsororo ya fi nufa in shawai aljibali tsororan duwar wasu na'am la yaqdahu fi hadha al-asli eh yace anan baya rauna na komai na imani a asali baya nuna raunin imani da fadan ma'amaru daga shi fi ma balagna saboda ma'amaru ce ai fi ma balagna ram yusliduhu bai dangana hadisi ba waye balagana din wanda hadisin ƙarya da wannan wala zakara ruwatahu wala zakara ruwatahu bai ambaci marwayatansa ba wanda hadisin ƙarya wanda hadisin ƙarya sannan bai faɗi wanda ya zantar da shi ba shi ma amaru wala annan nabiy sallallahu wannan hadisin na ƙarya ya fi shi kuma bai ce annabi ne ya faɗa masa ba bai ce annabi ne ya ce na kusata in tafi in je in hawo tsororon dutse in faɗo wala yuramu mithlu hadha illa min jihati an-nabi sallallahu alaihi wasallam wannan ilimin ku ba za ta wa iya sanin sa ba in ba daga wajen manzon Allah shi da kansa da yayi nufin haka din ne ya bada labari ba shi kadan ne zai faɗa zani to ba annabi ne ya bashi labari ba ina ma amaru ya samu wannan labari ba annahu wannan fa jama'a duk babin tsaftace annabi ne shi ma na alƙali wani abin yayi tawili wani abin shi ma ya masa hadisi wannan babu ai karatun mu sai a shafa ta gaba amin ai karatu yana cikin a shafa mai zuwa saboda sai yanzu muka zo babun kuma za a yi sauka
da na dauka da nan za a so ba naje na duba siyaru na duba abubuwa to yanzu zan manta sai na kuma wani aiki sai za a sai da aka zo yin sallama sannan aka shigo babi inda an ce wancan da ya faru a kansa ai a ce mutum waye tafi ya yake wake cewa zai kashe kansa ai kamar mai taban hankali ne yake haka ba wanda dai a cikin ruwaya an ce yana cewa Hadiza kai dai ko taban hankali ne ya sami shi wai bai gane wai ina ƙarha satin da aka ce da aka zo haifansa sun faru ne ina wannan irhasatun abubuwan keta al'ada da aka dinga yi tun a lokacin da za a haife shi aka ce yana dan shekara 7 ya soma magana ko ba haka aka ce ba ya soma tafiya yana dan shekara 3 ya soma magana ya soma tafiya yana dan kwana wata 3 ya soma tafiya a wata 9 kuma ya iya fasahar magana a wata 3 kuma ya iya magana ya iya tafiya wannan mutum din al'ada ne ya tun daga nan ba a gane manzo bane ina su shaima'un da aka ce sun zo da su wace ce sun zo su Maryamu wajen yanke cibiyarsa ina ban mamakan da aka gani kafewar wutar sawatu da kecewar bangon Kisra ina dabbobin gabas aka ce sun yi yamma na yamma sun taho gabas suna cewa an haifi yau mafi alkhairin al'umma a duniya duk ina nan albisharorin su duk ba a gane annabi ba ne ina alamomin annabtar da su Hadiza ta soma gani ma har ta nemi aurensa yadda aka faɗa ta ɗau jarinta ta bashi ta ce Maisara yaronta ya raka shi su tafi ciniki Sham aka je Sham aka yi ciniki ya dawo ta ga girgije ya nemi masa inuwa duk a sannan Hadiza su duk ba ta gane ba sannan ba su yi aure ba tun ba su yi aure ba wannan ku bayan fa sun yi aure ne wai kuma wannan yake faru gaskiya labarikan nan na addini wallahi sai kanka ya bugu ka rasa kamo can ka kasa hado can da can sai ka ce to wai su wa suke rubuta labaran nan to an ce abin nan akwai shi gashi yana nan akwai shi tun yana dan jinjiri tun kafin a haife shi ma aka ce aka gani to kuma sai da ya aure kuma sannan dinna na Hadiza to bata gane daman annabi ta aura ba to me yasa ta kwadayin aurensa me ya kaitar da ita da shi sai kwadayin aurensa ai ba iya amana bace ta ga girgije ya ruko shi ta ga mala'iku ga wasiyar nasura rahib wanda aka haɗu da shi a Sham ya ce wannan ku kula da shi annabin Allah ne ga alama annabta ga hatamtin hatimun nubuwata a gafaɗa sa to wai akwai hatimun nubuwatan nan amma duk ba su gane ba da shi fa aka haife shi ba daga baya aka buga masa ba to mu yanzu in muka zo tsar annabi din sai ya zama mu masu karewa mu ne masu yin laifin yanzu aka al'amari ya zama mai kare annabi shi ne yake yin laifi an fi san abin annabi kawai kowa ya taɓa shi to shi ne za mu ji wace amsa za a bayar tun da wancan an ce kafin annabta to ai nan ya ma zama annabin har wahayin ya sauka yankewar wahayin ne ya sa har ya yi ƙudurin ya je ya aikata haka to shi ne aka ce wannan hadisin ba a san daga wajen wahayin ba shi ko maudu'i ai mai kyau ne saboda da a ce maharazu ne ai maharazu maƙaryaci ne shi kenan daman an san maharazu ne to shi wannan ba a san waye ba ma ballanta na ayi hukunci a kansa ma annahu qad yuhmalu ala annahu kana awwalan amri to duk da cewa wai za a iya fassara wannan shi din ma a ce shi ma a farkon lamari ne amma fitaratan min alwahi fa aka ce yankewar wahayi a ce sai aka ce to amma a iya fassara shi tawili kenan akan cewa shi ma ya faru a farkon lamari kamar da muka ambata a baya zama shi ma irin wancan ne na baya bai ga mala'ikan ba a sannan wahayin ya kuma yankewa a sannan ikirarin ci aka so mu bashi sai ta yanke ko ba haka ba a to in ya zama bi a wallan amurka ga duk a cikin bada ikirar kenan
أو أنه فعل ذلك لما أخرجه من تكذيب من بلغه ko kuma ya zama cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam ya aikata haka ne saboda faruwar abinda ya faru na wadanda suka karyata abinda aka aiko shi da shi amma qala ta'ala wannan lima ahraja lima waqa'a ne saboda abinda ya auku na man takaz min takzibi man ballaga saboda karyatarwa wadanda yake yawa da aikin za su ce karya yake shi kuma ya tsana a ce karya yake to wannan ne yasa yaga tunda wahayin nan ya yanke za a zo ana cewa ai da man ba gaskiya bane ai inda gaskiya ne me isa yanke wai tunanin hakan sai yasa sai ya tafi ga ai ya tafi kawai ya hau tsororon dutse kamar yanda akai a fari kaga ana nuna yayi kokon toke yayi kokon to cewa Allah ya yanke masa Allah yana saba alƙawari ba je muka ta isa sai asar rusulu ba to kenan anan shi ya isa kenan har ya da cewa Allah ya saba masa alƙawari an bashi annabta kuma an kwace saboda haka suka ce kakke zaton haka wannan duk an tattaro su ne saboda wanda yake karatu shi yake ganin irin su kuma in ya gani shi yake ganin ma'anonin su basu dace da annabi ba in ba malami bane dan an karanta wannan kai ba za ka gane illar abin ba shi malami shi ne in an karanta yake ganin illar abin har da ya kokarin ya ce ya kare amma kai wanda ba harka ka bace ba za ka gane me illar ba a ce shugaba zai je harakakkan ya halakar da kansa saboda wahayi ya yanke bai yi suka da Allah ba kenan shi ne sai aka ce wai saboda masu karyata shi dan da ma an san annabi baya son a ce ana karyata shi dan har Allah ma ya ce masa innahum la yukazzibunaka walakinnal zalimina bi ayati llahi yajhadun innahum la yukazzibunaka su mushrikai ba sa karyata ka Allah ya ga annabi yana damuwa an karyata shi sai ya ce walakinnal zalimina bar dai su waɗannan mushrikan bi ayati llahi yajhadun ai da ni Allah suke musu ni suke karyatawa kaga girman annabi a gun Allah an karyata annabi amma Allah ya mai da karyatawa kansa saboda ka annabi ya jira dadi karyatawa an mai da ita kan Allah a maimakon annabi a bar shi ya jira dadi to wai tunda annabi ba ya san a karyata shi to wannan yankewar wahayin kamar Allah ya bari an karyata shi ne to tunda haka ne to kawai ai gwanda ya dau mataki ma ya zama ma baya cikin mutane ما قال تعالى كما دعا الله تعالى يفضى ولعلك باخع نفسك على آثارهم كما دعا الله يفضى ولعلك باخع نفسك ميوا دي كاي كدينغا باخع نفسك كزاو مي كشرانكا على آثارهم كون جين كوكي ينكي من كراتو ان زاكو جامن ko ku ne ba ku sanin ma me fassara ina gani ya kamata ku dinga gane me na fassara me ban karasa ba dan fassara ta la'allaka bahi'un nafsaka wala allaka ya rasulullah ka zama mai neman halakar da ranka ce ala afirin a bisa nisan su da kin karbar shiryarka nisan da suke daga kin karbar shiryarka ya sa ka dinga ganin kamar kashe ranka in lam yu'minu bi hadha al-hadith asafa dan ba su yi imani da wannan littafin na alqur'ani ba asafan kana mai jin bacin rai da jin haushi kakai haka to zaka ce to ai ga ma aya ta nuna haka zai ma kashe kansa akan haka din saboda haka tunda daga ga wannan ayar to wala Allah ya taba jira ba hukunci wai sai hu ma'ana hadha tawilu to saboda hadha tawili ko shi ma ka saka rufa a kai maka eh wai sai hu ma'ana hadha tawili yawwa na dauka ko zaka ce aka kaga wasalin saboda haka yana inganta ma'anar wannan tawilin da aka yi ayar eh hadisin da shariku ya ruwaito shi bayan wannan ayar tana inganta wannan ma'anar to wani hadisin ma na sake inganta wannan ma'anar saboda wannan aya kaga za a iya cewa ai gashi ta ce fala allaka bakhun nafsaka ala afirihim in lam yu'minu bi hadha alhadith asafa to kaga qur'ani ya bada labarin cewa shugaba yana neman ma ya halaka kansa saboda nisan mutane da kin yin imani da wannan littafin da aka bashi dan bakin ciki akan haka
wannan ciwo likita ne yake ganowa wannan illolin malamai ne suke gano cewa wannan ba haka ya kamata ya zama ba to shi yasa suke ba wa kansa amsa to in ku haka ne wala allaka bayhun nafsaka ala afirin to ashe na farko din ma shi ma duk a iya inganta shi a dora shi akan wannan fasarar kenan na kafin ya ga malaika jibril din shi ma a iya cewa shi ma zai iya yiwa shi ma a dora shi akan kukwanto kenan to amma shi wannan na baya in ma kai wannan tawilin wannan zai kashe kansa akan basu imani ba ko ai da bambanci ko da yake shine tawilin da aka yi tunda abinda ma'ana take nuna haka makokwantun Allah ya yanke masa yi to amma sai aka ce a yayi ne saboda bacin ran wato ƙaryata wanda za a sa mutane su yi masa to in a wannan tawilin ne sai ya zama a haka نعم أنا حديث رواه شريف إيه شيء ما هذا شريف يا ذا إيرون وانا ما أنا أنا عبد الله بن محمد بن عقيل دعا عبد الله تام محمد أن عقيل عن جابر بن عبد الله دعا جابر تام عبد الله أن المشركين لما اجتمعوا بدار النبوي أمانا من الأهوال يا خير آدمي من ظل سؤالي يا